ku danna subscribe domin ganin shirye-shiryen Sizamani. Wai cika ya labarin yan fa? Yan fa ba ta min daɗi ba. Na ya ba da faya. Na ya tuwon fere in faɗa ma. An nuna min ofa ta hagata. Na hagu ofa ta. Wallahi sai an kai cancel ɗin ta. Wai ba da secondary school ba. Wallahi na ga rashi na ga samu. To gara kai ma a nuna ma to ni ko bi rufa ina ba ba. Ba da yanzu ka cika. Ga baka da yanci. Tsara ka ji. Wai ni na wai ina muna cikin yanci. Ka san wani abu. Ni yanzu sanadiyan ma yan fawa. Zuciyata da an ce n power sai yanzu zuciyata na din yanzu ka san wajen mami na kaji sai na hayo babur ina taya sai yanzu kamar wani na ka kira na ka san me kaji ana ce me sai ka wai sai kaji ana cewa si kai cika n power to ba sani ba har kafe ne ka zuwa wallahi haka ku zo ku ji ana hadiya ku ji ana hadiya Ya ka wadi. kai ku bincika n power ku ji ana hadiya Ba mu ji. Sha Malam Sufi wanga ya haukace. la ya hauka ci. Lalle babu makawa ya haukace to mai sauki ta. Allah so. Allah so. wallahi ni sai ni ji kamar ana hadin abinci ka yan bawa Ka shirya wallahi mu kai ka wallahi ka san wallahi yan fa ta hauka ta ka. ha to ni wallahi inna lillahi jama'a sai ni kai ku bincika yan bawa Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.